Assalamu alaikum yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel din namu, to ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shirganiya ya samu ka hankali bi hankali shirganiya wallahi ya rance ya rike ta dai shirganiya ya rike karkata da kanka shirganiya ya tsere a yanzu ta shirganiya aka samu na rance da Allah shirganiya kada wallahi ka shirganiya ya yi kokowa wallahi da kaye da komi aka kai shi kasa ka ga shaka shirganiya kai kokowa wallahi shirganiya ai kokowa Allah wallahi ya kada wai Rufai wallahi Amadu na Zander en 3 minutes 42 ko kawo mu kokowa tsakanin Zander bai da match ta maradi tana da kaye biyar biyu a'a doso Zander tana da kaye biyu da matinil biyu